Hello guys, a wannan bidiyo za ka san hanya guda 4 da za ka bi ya zamana cewa ka fara making income online ɗin nan ko da baka taɓa samun komai a online ɗin nan ba. Matuƙar dai ka bi waɗannan steps ɗin da na kawo a wannan bidiyo, so za ka samu cewa kana da framework wanda za ka bi ka yi aiki da shi ka yi making income online ɗin nan kenan. Ko da kana da skill ko baka da wani skill kuma. So idan ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe za ka samu cikakken information akan cewa ga abin da nake magana a kai. Kamar yadda na ce ga framework ɗin da za mu yi amfani da shi. So normally wannan framework ɗin kasuwancin mutum ɗaya kenan. So kamar misali a ce one person business, kamar kasuwancin da kai ɗaya za ka iya gudanar da wannan kasuwanci kenan ba tare da misali wani ba. So step na farko muna buƙatar skill. So normally kamar yadda na ce kuma ko da baka da skill wannan ba wani matsala ba ne. Daga cikin skills ɗin da za ka iya amfani da su kai wannan misali irin kasuwancin da nake magana kuma ka samu kuɗi da shi online. Firstly akwai video editing, akwai web development, kamar misali web development masu irin designing na website, haɗa website kenan. So akwai ɓangaren copywriting masu irin writing abin tactics ne, irin misali akwai irin psychology tactics da ake amfani da su gurin rubuce-rubuce wanda suke converting zuwa sales. So normally kuma akwai ɓangaren sales. Ɓangaren sales misali ɓangare ne da za ka iya amfani da shi gurin misali sayar da abubuwa imma naka ko kuma na wasu. So akwai ɓangaren kuma abubuwa da dama wato etc. Abin da ke faruwa wa'annan skills ɗin da na yi magana, so normally ko da baka da su abu mai sauƙi ne za ka iya zuwa ka yi learning ɗaya daga cikin wa'annan skill ɗin, ko kuma a'a ka zaɓi kawai duk abin da kana so. Kawai abin da muke buƙata ya zamana cewa kana da wani abu wanda zai solve wata matsala. So wannan step na farko kenan. Inda ma za ka tabbatar cewa wannan abin zai kawo maka kuɗi shine idan mun kai a step 4 kenan, wato mataki na 4. So yanzu abin da za a yi kafin can mu zo mataki na 2 sai mu ga menene kuma. So idan kana da skill ɗin nan yanzu abin da ke faruwa a matakin farko, kowane irin skill za ka iya amfani da shi ka yi making income da shi. So matuƙar dai wannan skill ɗin yana solving wani problem, wato akwai wata matsala da zai magance misali a nan. So in muka zo yanzu a ɓangaren step 2 shine wato ɓangaren solution. Ɓangaren wannan solution ɗin abin da za mu yi duba a kai mu zo a ɓangaren A ɗin shi, wato ka taimaki wasu mutane. So normally it depend, za ka iya taimakon wasu mutane a nan online ɗin ko kuma a'a, so duk yadda dai kake buƙata da irin wa'annan skills ɗin da muke magana ko kuma da wani skill da ka yi choosing kana so ka yi amfani da shi. So za ka iya taimakon mutane ɓangaren yi musu free abu. Misali mu ɗauka a nan cewa kana a ɓangaren misali abin da ya shafi copywriting ne. So za ka iya musu abin da ya shafi copywriting for free a matakin farko. So za ka iya kuma a biya ka kafin ka yi. So wannan za ka yi ta misali neman leads ne. So wannan kuma zai ɗan ɗauke ka lokaci kafin ka samu kenan. So a matakin farko za ka iya farawa free. In kuma misali ba za ka iya farawa free ba, so ya zamana cewa misali doing work before payment, wato za ka fara wannan aikin in ya so daga baya in ka kammala aikin sai a biya ka kuɗin aikin ka misali kenan. So abin da ke faruwa moving on to B a cikin solution ɗin nan kenan, a mataki na 2 in muka zo a ɓangaren B section, so getting authority. Wato menene getting authority? Getting authority ya danganta da irin kai wa kanka misali suna ne a ɓangaren skill ɗin da ka ɗauka. So ko menene misali wannan skill ɗin da ka ɗauka, so ka samu ya zamana cewa ka yi wa kanka wani suna, wato kana da misali advantage, kamar kana da leverage a wannan ɓangaren kenan. So ka samu ka tara shaidar misali ayyukan da kake yi, kamar misali build a portfolio, ya zamana cewa kana da portfolio da kake ginawa wanda duk irin ayyukan da kake yi kana ɗorawa. Misali mu ɗauka idan a Instagram ne ko a irin ko ina ne kana ɗora wasu ayyukanka da kake yi, ko kuma irin TikTok ko menene misali kana ɗora abubuwan da kake yi wa wasu kenan misali a nan ɓangaren. So in muka zo a ɓangaren misali step 3 shine za ka yi documenting komai da kake yi, document everything kenan. Komai da kake yi za ka yi documenting wannan journey ɗinka, misali tun daga kan matakin da ka fara wannan abun. Misali idan koyon shi ka je kai, ga ɓangaren da ka je ka fara koyon shi, ga lokacin da ka fara aiwatar da shi, ga irin result ɗin da kake samu har ka kawo matakin kaza misali, duk za ka saka irin wa'annan abubuwan. So zai zamana cewa misali duk abin da kake yi ka samu ka dinga
ka dinga sakawa online kenan. So zai zama da cewa komai da kake yi kana saka shi a online, mutane suna gani misali suna ƙaruwa da shi, kuma kana gina wa kanka kamar a ce ƙarin suna ne ta wannan ɓangare kenan. So in muka zo yanzu za mu yi moving on to step 4. Step 4 shine inda za ka yi selling solution ɗin. So selling solution ɗin abin da ke faruwa a nan, za ka iya sayar da abin da kake yi ɗin. Normally dan kana da irin waɗannan skills ɗin, ba wai dole mutane ne kawai za ka iya zuwa ka yi wa aiki ba. No, za ka iya leveraging wannan ya zama da cewa ka yi making income da wannan abin skill ɗin da kake da shi kenan. Ta yaya hakan za ta kasance? So misali abin da zai sa hakan ta kasance, za ka iya sayar da irin wannan abun a matsayin wato digital product. A zaman digital product kenan. So za ka iya sayar da wannan digital product in like misali ɓangaren irin community, ya zama da cewa za ka gina wani community, za ka yi building wani community like let's say a irin Discord, Telegram, WhatsApp, ko ma ina ne kake so ka haɗa community ɗinka wato group wanda zai zama da cewa mutane ne suke a ciki, kuke tattaunawa akan wannan abun ko kuma kake coaching nasu ko kake koya musu kaza. So za ka yi wannan community ɗin wanda za ka sa mata fee ne, wanda duk wanda zai yi registration a wannan community ɗin naka akwai ɗan abin da zai biya kafin ya samu damar shiga kenan. So wannan ka yi monetizing skill ɗin da kake da shi, kuma normally abin da za ka yi abu ne wanda already kana da skill ɗin, koyawa mutane ne kawai za ka yi yadda ake aiwatar da shi, kai ga yadda kake yin abunka. So ɓangare na biyu kuma zai iya zuwa ɓangaren course. So normally zai iya yiwuwa cewa kana da interest na kai creating course, ya fi maka sauki akan ka je kai creating community. Za ka iya creating course wanda in dai ka tabbatar cewa duk abin da ka saka abu ne wanda zai kawo mutane sauki, shortcut, instead of mutum ya je ya yi ta searching akan abubuwa, abin zai kawo mishi sauki, zai saving time kenan. So za ka iya amfani da course wannan ɓangare. So kar ku manta a wannan ɓangaren misali kuma za ka iya don with you. Don with you zai kasance kamar misali da kai da misali wani ne wanda yake so ya koyi wannan abun. So normally abin da za a yi a nan shine zai zama da cewa kai da kake misali a wannan ɓangaren kana da misali wannan skill ɗin da komai normally. So instead of a ce ka bashi abu kawai ka ce ai zai je ya koya ko kuma menene bayan ya saya, no, ya biya ka, za a zo misali ka koya mishi ya fara yana yi tare da kai. Idan yana da wani tambaya yana yi, let's say a ce sati ɗaya za ka bashi, sati biyu ne, wata ɗaya ne, wata biyu, wata uku za ku yi, ya danganta da yadda kake so ka tsara abunka misali. So zai zama da cewa instead of ka kyale mutum yana can yana ta yin abu shi kaɗai bai san ma ya zai yi ba, ko kuma ya makale a wani gurin ma ba wanda zai tambaya. So zai zama da cewa idan don wuce ne kana assisting nashi kenan, kana ba shi gudunmuwa a ɓangaren abubuwan da yake yi ɗin kenan, abu yana zo mishi da sauƙi. So wannan misali za mu yi overviewing na abubuwan da muka tattauna a nan. So idan kuka lura abubuwan da muka tattauna a nan duka ɓangare abu duka abu huɗu ne muka yi magana a kai. So kuma wannan abubuwan da muka yi magana a kai duka normally ba abu ne mai wahala ba. So normally abu na farko da muka yi magana a kai shine misali ya zama da cewa kana da skill inda za ka yi amfani da shi. Once kana da skill inda za ka yi amfani da shi, fine, you are good to go za a ce. So misali zan muku misali, ni idan ni ne misali ya zan samu kuɗi da wannan abun, wannan misali ɓangare zai zama da cewa misali na ɗauki video editing misali, ina so na yi abun da sauƙi yadda za ka fahimta sosai. A ce na ɗauki ɓangaren video editing, na zo misali video editing ban ma iya ba, zan je na koyi ya ake video editing like in 1 week. Zan iya koyon wasu abubuwa daga ciki, ya danganta kowa da irin nashi fahimta a nan online ɗin da kuma rayuwa, kowa da yadda abu zai fahimce shi, wani yana da bambanci da wani. So na tabbatar a wannan satin farko ko da ni beginner ne zan ɗan fahimci wani abu akan editing. So zan zo na fara misali ɗora irin video da nake editing misali kamar na wasu mutane haka, zan yi downloading kawai bidiyon wani wanda ba a yi editing ba, sai na zo na yi kalan nawa editing ɗin akan wannan video ɗin. Idan na yi kalan nawa editing a wannan video ɗin, so mutumin da na yi editing bidiyon nashi idan na san handle ɗin shi misali kamar a Instagram ko TikTok ko wani abu, zan tura mishi da wannan video ɗin. In na tura mishi da video ɗin, whether ya gani kawai ko bai gani ba ban damu ba, kawai abin da nake so na gina portfolio na. Ina koya na tabbatar a cikin wata 2 zuwa wata 3 na goge sosai a video editing. Ina kuma gina portfolio na, duk abin da nake yi ina ɗorawa a portfolio na. Daga nan zan fara misali ba da wannan solution ɗin, kamar zan dinga yi wa mutane editing videos ɗinsu suna biya na. Zai zama na cewa wato ina trading time ɗina for money, wanda a hankali za a kai matakin da
zan samu leverage a wannan ɓangaren, amma a now dole time ɗina zan bada kafin na samu kuɗi. So mataki na uku, zan zo misali duk irin wannan abin da na san ina yi ko menene zan dinga ɗorawa a social media platform ɗina. Idan ina ɗorawa a social media platform ɗina, abin zai zo min da sauƙi, zai zama da cewa ina da proof na cewa ga abin da nake yi, kuma tabbas kowa zai iya zuwa ya duba wannan abin da na ce abu kaza nake yi, ya tabbatar, ya gani, ya san cewa ina yin wannan abin, kuma ina da hujjata da na ce ina yi, ga irin result ɗin da zan iya bashi idan ya yi amfani da service ɗina. Moving on to abu na gaba, wato step 4, inda za a yi selling wannan abun kenan. Abin da zan yi a nan mai sauƙi ne. Zan yi like community of people, wanda zai zama da cewa mutane ne zan haɗa a cikin community, ya zama da cewa zan koya musu wannan video editing ɗin, zan yi consulting nasu for like let's say 3 weeks ko kuma 1 month. A cikin group ɗin zai zama da cewa duk wanda ya biya wani fee ya shiga, za mu yi abun tare da shi a live. Misali zan dinga nuna irin ga yadda ake abun, ga yadda ake abun, kuma akwai course da za a samu a cikin community ɗin. So zai zama da cewa like in 2 ways nake amfani da wannan. A cikin community ɗin muna da course, kuma akwai live da nake zuwa na yi abu gaban mutane, kowa ya gani, wanda yake da tambaya zai iya mun tambaya da komai. So wannan duka abin da nake magana a kai ya danganta da yadda kai kake so, ya tsarinka da kake so ka yi wannan abu. Kafin ka wuce, akwai wata dama, advantage ne, opportunity ne, ka taimaka wa kanka ka yi joining wannan group. Wannan group ɗin nawa na Telegram as at now free ne, bana karɓan ko naira, ban fara caji ba akan a yi joining Telegram group. A cikin wannan Telegram group ɗin, duk wani abu da nake yi online ɗin nan zan dinga documenting journey na, kamar yadda nake faɗa. Duk yadda nake wani abu, kamar daga kan let's say YouTube agency ne, kuma akan menene da nake yi online ɗin nan wanda zan making income da shi, so zan nuna muku cewa ga yadda na yi abu kaza. Duk mai bukata kawai copying nawa zai yi, ya je shi ma ya aiwatar da wannan abun. Yana cikin group ɗin Telegram ɗin nan. Ya danganta a irin maybe duk bayan sati 2 ne na samu lokaci zan tsaya na yi live, wanda kowa yake da tambaya ko wani abu zai samu access da ni, ya mun magana, ya mun tambayar shi, ko kuma wani abu matsalan da yake da ita na gyara mishi, kuma duka wannan completely free ne as at now. So ka duba a description na wannan video ko kuma a comment na wannan video, za ka samu link na wannan video Telegram group ɗin nake magana, kai joining, zan ganka a cikin wannan group ɗin. So abubuwa da dama kuma suna zuwa kamar yadda na faɗa. So idan normally kuma kana nan online ɗin, kana so ka san wai me nake yi ne wannan shekarar, me zan ci gaba da yi, akwai videos da dama da zan ci gaba da ɗorawa. Wannan video ne da na yi bayanin duk abubuwan da zan dinga yi online a wannan shekara. So za ka iya clicking ka je ka kalla, ka tabbatar da ga irin abubuwan da za ka yi tsammani ka expecting a wannan YouTube channel ɗin. Na bar ku lafiya, yours AB Tech.